yayi daban da kowa babu kamar sada annabi na rumfar fakewa yayi daban da kowa babu kamar sada annabi na rumfar fakewa daga farkon lamurana rabba na ke sawa a farko rabbana ka da daina Allah yau wani aiki ne na ɗauko domin na saman halittu annabi na farko a farko na saman duka alami na da shi na bakirin farfakewa rabu na girman salati ya mun sama aiki shugabana damar rama da shi na rike abba da nana ali a saka sahabbai mata yayan annabi na domin girman salatin ni ba ƙarar shigewa ƙarshen daraja mukami babu kamar yaya azima fadima da kwaiki umma samin ya mukama ki da dai wani lamarin ki da zarta sa'anni ya karima domin kaunar da gausi yake muku ba da tallafawa yayi daban da kowa babu kamar sana'a annabi na rumfar fakewa yayi kan annabi da kai na baki shi ana tijani kada dai mun lamarin ka dan ka baki shi ana da dani ko da rai ko babu shi mun rike kada dai mana lamari haske muka haskaka mu wajen bebe mu zarta kowa ya gausu ban mazaje ba zuwa ba da kai ba hoton ka kaɗan yi rutar mu ne ko ina muka je a duba yau ina ne babu kai ko ina da akwai ka aje a duba kai dan kai kaɗai ne kai na daban ne gausinawa kamuli ajiyar ilahu